wallahi safarar mata ake a wannan. Wa ke safarar mata? Da ido na gani. Ka tabbatar da hakan? Wannan abin ai abin takeici ne. Ka tabbatar da hakan? Na tabbatar. Wai haka wannan yarinya wai ta lalace? Ba ga inda ta yi fari ba ta das. Talaka ni. Tana cikin shaye-shaye ne? Ni da nauni ba ciyo ba. Haba Alasan ka saurara mana. To shi ba da izinin magana ne? Abu dogara kyale shi. Lalatattun mutane ɓata gari waɗanda za su ɓata mana al'umma mu su ɓata mu. Ranka daɗe mu a Abuja in matsala ta taso kowane irin alheri ne akan ta in dai mu za ta taɓa mutuncin abubuwan da muke juyawa da abubuwan da muke samu. Kuma ni a matsayina na Alasan inda na fi kowa tsawo a cikin wannan wajen duk taron nan da ka gani to da ka sai a ce Alasan dogo tashi me ka hango. Alasan dogo ka bari da in kuka je Abuja kwaye abin da kuke mu nan gobe muke magana. Yawwa. Gwanar kini bibi, gwanar raha, gwanar iya kissa, bakar bunu bata bai baya. Inda na shiga batunan zan fita ba wallahi. Da wannan shiga zaki fita? Wato zaka tafi abinka kan hanya kana tafi kana caji. Inda da cika ciki na ne rage. Bakar tama sai da damina kika kurɗe, bakar inuwa, gwamma rana da ke. A ce na haifi ya mai irin wannan hali na matan lungu. Wannan shine aka ce sauran kiris. Koren madarumfa, mashahararar huntu. Ni ba daga gidan malamai na fito ba. Matan lungu. Kici da kunya in ba haka ba yanzu nan sai dai ki ji ana cewa za a kawo kuɗin ki. Duk abin da zamu yi mu yi harka da mai sirri. Alo yawa hajiya ga na kofar gida. A yayin da iskar bariki ke ta kada su, a yayin da suka kuna ba su tarar ƙauri, a yayin da ta ci nasara wajen dulmiyar da su. Lalle dan gata ne. Hawan daga mun shayin ake take cewa yaro gare. Yanzu barin jin ɗauko mayafi na? Ni ma na fice. A yayin da son kuɗi da abin duniya yake ruɗin su, hatta su Alhassan Dogo mutan Abuja za su gane kuransu. Ni fa tun da Allah ya haɗa mu da ke arziki ne. Shi kansa mijin naki ya kusa daina wannan sana'a. Kuma abunku ai namu ne. Ka ji wani da ya bi majalisa sai a ce shine mai ba shugaban kasa wai shawara. Allah ya tuwa sabulla da Allah zai tuna min asiri. Maza bata na isa shige ta mu kwashe kuɗin jama'a ko mu kwashe 'ya'yansu. Kin ga ki gaya min gaskiya da ido na fa na ganki. Haba Abubakar yanzu abin har ya kai ga zargi? Kowa ya biya rawar wani to tasa za ta ɓace masa. Kowa ya mafarkin ya kashe mutum to ya yi mafarkin ya gudu. To ya Abuja honorable. Abuja ba da diyajiya. Mai gida duk abin da aka rubuta masa baya ba. Ya ce tattalin arziki ya yi kar. Matan lungu daga kamfanin Global Times Movies da suka taɓa kawo muku hamshakan fina-finan Hausa kamar su Sadauki, Zinaru da dai sauransu. Matan lungu. Wannan tsohon alakonkon din da ya daukan mun goron naira 30. To da kani? Nace a jirbi da murya kan yi shiga da sarfi. Gashin wance bayyana wance ko za a tsebe. Akan mata babu abin da ba zan faɗi ba. Kule ko karyar gida ta ci kura. Ku taso ku biyo ni zan miƙa ƙara. Indan dosa iye, indan dosa maza, indan dosa mata, indan dosa. Sama! Waina ina nan ku da ni ne. To ka bari idan ka yi gidanka sai ka hana ni in zo in kunna sigari a gidanka. To ban nema manan ɗan ta ba. A ita kenan. Aikin kusa ki ganganci zagin umarci. Matan lungu. Yaushe kika koyi wannan ɗabi'ar da wannan mummunan halin? Me ake zama ƙarƙararren mutum irin ka? Ashe abin da nake zargi gaskiya ne. Ka ce abin da ya same ni kai ma ya same ka. Labari da tsarawa Nasir Usman. Daukar nauyin shirin Abdul Baga Hoto. Kaga dai sauyin sacen da shi yake cin abinci. Me fata da shi ma. So nake ka rubuta min takardar saki. Takardar saki hajiya? A kai haba. Na. Matan lungu. Shirin Munir Matati shiryawa Abdul Aziz Dansuma. Jagoran shirin Tahir Aita ba da umarni Sanusi Oscar 442. Mutum ba zai ma adalci ba, kyala Allah ya ma adalci. Shin wa in ta kwashi yaran nan? Ina take yi da su? Wato idan ta ɗibi yaran nan an ce ta dogo take. Doguwa? Yi? Sai in fare tudun wada. Ni kuma sai zaga ta samu naka. An ƙaye dogo ta ƙaye. Matan lungu na nan tafi. Ranar aure ya kamata ka saka idonka a cikin idona. Wani ne da kai? Ba zan iya kallon ka. Ka gane cewa ban yi kama da irin mutanen da za ka raina ma hankali ba.
ya daɗe yana cikin al'umma tun daga samuwar bil'adama. Babu abin da muke sai kuka da shi. Idan ya damfi wani sai ya ƙara sanya masa tsoron Allah. Mirage daga kamfanin Music Temple da ke Kaduna. Yana da kyau duk lokacin da na zaunar da ki ina miki bayani ki kai hankalin ki dinga fahimtar inda na dosa. Wasu mutane suka zo da mota ko gidan su kada suka fito da wani mutum sun harbe shi a kofar gidana aka harbo ni zai danyi masa da gani har ki muna cikin matsala. Mirage ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mirage shirin Music Temple Studios. Wala ya hillu lahu bai halatta ga mumini an yaf'ala fi'lan ya aikata wani aiki ba hatta ya allama hukumar lahu fihi har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Kai radan a yanzu da ina doka sallah kake sau nawa nake ma wani ka daina taba min kayana in baka aro ne fa yanzu zan dawo ma ban kayana da Allah ka sa na bata sallah na ma sai na sake fresh. Abincin ma za a bani ni sai an mun terere. Ina da akuyan gidan nan. Ina yake? Baiwar Allah. Ina yake? Gidan nan ko kaza ba ma kiwo bane tana dan akuya. Amiji nan shine dan akuya. Hajiya karki sabo mana. Tafin hannu. Wace ce wancan? Malama ta ce. Kamanya? Kamar yadda kika ji na faɗa. Kana da dalilin da za ka faɗa min? Kowane abu yana da dalilin samuwarsa. Dakata. Subhanallahi. Saboda auren ka nake so ne. Shi yasa na ce miki ba mu dace da juna ba. Amma na san ba cikin hayyacin ka kake ba. Saboda an ce min kana shaye-shaye. Gaskiya ne ina yi a da. Me haka? Me kace? Na ɗauka cewa kawai sha'awa kike bani, amma daga baya sai na gano cewa so ne. Ba na son ka. Na ce ina son ki Fauziya. Ba na son ka. Ba gaskiya bane Fauziya. Ba na son ka. Dan Allah kar ki watsa min ƙasa. Ba na son ka. Dan Allah ki haƙuri malama Fauziya. Na riga na saba da kalubalen rayuwa. To na gode. Na bar ki lafiya. Fauziya, sau biyu kenan kina share min hawaye. Shekaran jiya kin share mu, jiya kin share mu, ki bar ni in share na yau da kaina. Me yasa ba za ki kararsa ba? Ke wace irin iya ce? Kike so ki raba wurin iyayenki? Subhanallah. When the fate of an innocent girl is left in the hands of a rascal, when darkness and nightmare falls with an endless pain, when love has become the thin line between pain and gain, the quality of your decision is what can save the life and integrity of a friend. Tafin hannu. Zan kashin ka a gurin nan na gaya maka. Kai an yi tsiya jiya. An yi tsiya. Iskanci lokaci. An ne hanyar masallacin juma'a. Ko gaba da aka hada bai kai. Tafin hannu from the stable of Kufina Films Production, Abuja. Ba manta yadda ake sara da suka ba ko kuma in daki mutum ta yadda na gada. Fauziya Zubairu, ke
kin ji laifin da ake zargin ki da shi na daba ma mahaifinki wuka a wuya wanda ya sanadiyar mutuwarsa, kin amince ko kina da abin da zaki gaya ma kotu? Ina da gyara ya mai girma mai shari'a. A cikin sunana babu sunan ƙarshe da ka ambata. Kina nufin ki ce Zubairu ba shine mahaifinki ba? Ko shakka babu, sai dai na haramta kowa jiyar sunana da nashi, daga ciki har da kai ya mai girma mai shari'a. Kin amince ke kika kashe mahaifinki? Da wannan hannun. Tafin hannu. Ni na kashe mahaifina da wannan wukar. Na shiga uku, ban yafe miki ba. Dole ne zaki yafe min bayan na mutu. Ashe ke jahila ce duk da ilimin da kike da shi. Ni jahila ce. Executive producer Bala Mu'azu. Produced by Alhaji Ado Garba. Co-producer Nura Quality. Story and screenplay by Niziru Alkami. Tafin hannu. Directed by Sadiq and Mafia. Ina roƙonka da kai adalci a sa a kashe ni. Idan har ba kai min hukunci daidai da abin da aka saukar ba, sunan ka fasik, kafiri, azzalimi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafi mai tsarki. Tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu. Wai na ganki kin zo kin tsaya ne a nan gurin kin yi jigo. Wani abu ne? Wani abu ne ke damun ki ya kamata ki sanar da ni. Kinga. Kin san ban da ko a cikin zuciyata da ya wuce ki. Wallahi idan kina yin wannan abubuwan tayar min da hankali kike. Kinga da Allah in wani abu ne mai yake damun ki ya kamata ki sanar da ni. Kana so na? Ina son ki kuma. To wannan wace irin tambaya ce? Ba na amsa abin da na tambaye ka. Ina son ki mana. Su kuma sauran matan da kake zuwa gurin su fa. Me sauran yan mata kuma? Kana tsammanin cewa duk abubuwan da kake aikatawa a rayuwarka ido baya kanka? Na san ana ganin nama. Dama abin da nake so na ji ka faɗa kenan. Amma ina so ka sanar da ni cewa me suka fi ni da su. Me suke maka wanda ni ba zan iya maka shi ba. Amma dai kin san ina son ki ko? Ban sani ba sai kai min bayani yanzu. Duk da kin san cewa an sa mana ranar aure. Ko? To duk wasu 'yan mata da ke ga ina kula wallahi ba wata dangantaka da take tsakanina da su kawai ƙarya nake musu. Ƙarya kuma? Idan ƙarya kake musu me yasa kake raba lokaci na da nasu? Lokaci kuma? Akwai wata mace da ta isa ta na haɗa lokacinta da naki? Ake yi wa special. Ko? Kana bani tsoro. Tsoron me? Saboda ba zai yiwu mu aure da kai ka zo kana yi min abubuwan da bai kamata ba. Dan ka san wallahi tallahi ni ba zan doka ba. Ai wallahi kin ban dariya. Baki san daga ranar da aka yi auren mu mijinta ce zan zama? Duk abin da kike so a cikin gidan nan shi za a yi. Ko ba haka ba? To ka san me? Sai kin fara. Yanzu ina son duk wata mace da take cikin wayar ka goge ta. Kuma ina so ka cire su a zuciyarka. Ko ba za ka iya bane? Me zai hana? Wannan shefu ko mai sauki yayi. Shi kenan. To mu je mana. Amma ni ba na son ga kin tsaya din haka sai rika jin wani iri ko? Baby.
sharrin yan zamani. To zan kira ka da suna jarumi tunda gidan kuma an sani da ni. Zaman ki gona hujja ce da na rike ki da bara ce. Albashirin ka hujja ta yi samuwa da ni da kai kauna ba ta kawara ba. Haba baby, ya za ka ce mun kana nan kuma in tsaya ina jiran ka tun ɗazu. An jiyo bayan ki. Kin ta kira da kira. Wallahi wani abu ne ya dan tsaye da ni shi yasa kika ban zo da wuri ba. Ni na zata ma wata mace ce ta tsare min kai. Kin dauka a rayuwar duniya akwai wata mace da ta kai ki? Kin tsaya kina taɓa ta lokaci da baki yadda da ni ba kenan. Yi haƙuri mana wasa nake. Yi haƙuri. Halo, dala dan mamunci. Lokaci nawa? Mama na ce ba. Daga. Ka ce mata ita tana gaishe ta wacce bata santa ba. Haba matashin sarakin zuciyata. Ya zai kamar haka? Na? Wallahi. Ki yanzu kina ina? Wai shin me ya tsaye da kai? Sai fa ka gaya min ko me? Gosulo ne yau a garin nan. Kina ji? Yanzu nan zan tafi wallahi. Ke minti 10 yayi yawa. Ka same ni a Amdaz Hotel. Room 301. Yana. Haba, ni na isa manta da ke. To shi ke na gana. Kai, na tsayar da ke sori ba. Wallahi ni ina gama kamar tafiya zan yi saboda jikin mama ne ba lafiya take faɗa mu. Ko dai ka zo ne kamar kwalele ka tafi. No, ba haka bane. Ki ma kuma mun ci ko ba ta yi. Haka ne. Ano haba, ai ba komai ko? A'a karka da ma ai mai da kaci. Banna raka ka mu je. To shikenan ba amma dai ba haccan titi ba ko? Ba da mu je dai. To mu je. Wace wannan take kwana maka kira sai ka ce ta haife ka? No, yar kanwar babana ce. Kin san daga kuna kama? Wallahi kin san kuka taso gida ɗaya da yara irin wannan sai kiga duk abin da suka ga dama za su iya faɗa maka. Gaskiya ne. Bari in je mu gaisa da ita. A to bari in raka ka mana gurin ta. Wajen wannan din zaki je? Ai sai tare naki. Bari ni. Wace ce wancan mai ruwan tantiran? No, yar kanwar babana ce. Shine kuma ta biyo ka gadin? Wallahi kin san baki ne daga Kaduna da suka zo. To kuma kin san ni kadai ne namiji a gidanmu sai aka ce in rakota ni kana fa ba so nake ba kawai dole aka yi mu. Wallahi. To bari in je mu. Ake haba. Wallahi dai zaki je ki gaisa ai sai tare na ki wannan din. Wai ku sawa da ai ba da tsaya. No wace yarinya ma ba wadan mace ba. Ni dai dan Allah yanzu ma duk ma me ya wuce. Yanzu ake ciki. Ya za a yi? Yaushe za mu haɗu? Ba ga shi mun haɗu ba? No, ba irin wannan haɗuwa ba irin haɗuwa nan da muka saba. To, shi za ka so. To, shi kike son zo? Ban sani ba. Kira na a waya. To, shi kan zan kira ki. Yanzu dai bari in je kar ta je ta kai ƙara ta ce na ga budurwa ta kuma na zo na abu da ko. Shikenan, na gode. Haba dan Allah.
zaka zo ka bani a rana tun ɗazu ina jiran ka? Wallahi ba na gaya miki irin yaran nan ne yan area masu takura mutane ba, ki haƙuri mana. Amma shine tun ɗazu maganar da kuka tsaya yi kenan daga gaisawa? No ba haka bane, mun daɗe ba mu haɗu bane, yanzu kuma gashi nan ma ta tafi da Allah, ki haƙuri dan Allah. A duk abin da ne. Dan Allah kuma ya amsa. To ba kai bane. Ai bari ki jin gaya miki, duk duniya kina tunanin akwai wata mace da nake so sama da ke? Allah. Ni kuma fa kana nufin cewa ba so na kake ba kenan? Dama budurwarka ce? Ta ce amma ashe ba kai mata bayani na ba. To ni bara ne nake tunda kai ba kai mata. Wanda ke ganin shi saurayi na ne kuma iya masifar wuya muna tare don babu mace da ta isa ta raba ni da shi. Don haka ki ta tsimman rayuwarki ki rabu da shi. A haka kake so in so ka? A dan Allah tsama. Dan Allah baka ji kunya ba, ka zo ka samu yar mutane kana ta sharara mata ƙarya? Yanzu ya sunan wannan abin da kika yi? So da kuma kishi. Wannan shine kina kishi na? Ƙwarai kuwa. Wannan shine kishi, kin zo kin rusa min farin ciki na? Amma wallahi kin ci kai wallahi. Mun ci kai dai. Ni ke ga wannan magana? An gaya maka. Da ka san ba za ka iya jure baƙaƙen kalamai ba kake soyayya da yar kwalta irin na? To kuma dan ina soyayya da yar kwalta shikenan sai na sha wahala? Da ka san karanka bai kai tseko ba kake cewa aje a yi girki, kaga da Allah ni yanzu ma ba wannan ba, ina son kai ne so mu je yar wahala. Kin dame ne da maganar saurayin nan naki? Ai dole da miki da maganar shi domin gari na haɗu Allah na Menene sunansa? Najib. Ai nice ne. Kuma ba kin ga sunan saurayi na Najib. Amma na san da za ki ga saurayi na sai kin raina kanki. To a inda ba ƙasa nan ake gardama kokawa. Tun da wayoyi a hannu kowace ta nuna min watan nata Najib din mana. Kin ga sai in raba gardama ko? Gaskiya ne kin kawo shawara. Wannan Najib din ne? Kin san shi ne? Har sani ma kuwa. Ban gane ba. Zaki yi. To ai dan mutum ɗaya ne. Amma kin raina min. To ai inda Najib ne. Shawo, kin kama kafar barewa ta baya. Amarya, ya magana aikin naki? Ai na ce ba zan sake maka magana aikina ba, har sai san da kai man da kanka. Ba ka cewa tunda muka yi aure ba ban sake maka magana ba? Ni kuma sai ɗauka mantawa kika yi, shi yasa baki ƙarin magana ba. Lallai ma, ya zai na mance da ba abin da na sa na ƙwallafa raina akan shi. To yanzu wani aiki ke so? Wannan wani zaɓin ka shi ne nawa. To shi kenan ba damuwa, zan tsaya in duba an ga wanda ya dace sai miki magana. Na gode, na ji daɗi da wani albishirin. Ba damuwa, da samu mun jus Allah. Can yanzu kuwa. Mujahid ne dai son zuciyata son samu a suna dai na fi so a ce matarka
ka batta a gida ta zauna, kada ta ce za ta yi aikin gwamnati. Ka kula da ita a gida, ina ga zai fi. Haka ne, ni kana na so hakan, to amma dama ai riga an yi kusuri tun farko kafin mai aure na riga na mata alƙawarin cewa zan bata ta aiki. Wannan shine dalilin da ya sa mata so da magana. To shikenan, Allah ya sa haka din shi ya fi alheri. Amin. Allah shi albarka. Da sa a gama lafiya. Amin, amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da zuwa. Yawa, sannu malama. Yau kuma sunana malama. Gashi. Wannan kuma takardar mece ce? Takardar alƙawarin da na miki ne, aikin da na ce zan samu miki. Mujahid, dama za ka bani na yi aiki? Ai da na baki ka aiki kamar na yi wa kaina ne. Haka ne. Na gode Allah saka da alkhairi. Yadda ka faranta maka ma Allah ya faranta maka. Amin. Bari mu jin shirya mana abinci. Ai shirya mana abincin nan wallahi dan na gaji in ga miki. Kan shirya ne wa. Ya dai? Lafiya kuwa? Mujahid, ina so mu yi magana da kai. Kinga, idan dai magana in bakki ne ki ci gaba da aiki da jaririn ciki, wanda kin manta da wannan maganar ba, karki min ita. Idan har aikace-aikacin da nake a cikin gidan nan bai zama matsala ga abin da na ɗauka a cikin cikina ba, ni a ganin na ɗaukan jariri ai ba zai zama matsala ba. Kinga, duk magana da ya kamata a ce na yi akan wannan batun na riga na yi. Ba na so ki sake maimaita min shi. Idan dai ba so ki mu samu matsala tsakanin da ke ba, kin ji na gaya miki. Ƙawata, wani albashir kika zo min da shi? Ni ma zan sanar da ke ta damu in kin gama faɗa min naki. Dama an sa ranar aure na ne da Kabir, sabon saurayina da nake baki labari. Ki da Allah da gaske? Amma na ji daɗi sosai. Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya bada zaman lafiya. Amin amin ƙawata. Ke kuma wani damuwa ne kike so ki faɗa min? Damuwa ta tsakanina da mijina ne akan magana fara aiki na. Dakata ki ji. Ai da na da faɗa miki cewa Mujahid ba zai taɓa barin kiki wannan aiki ba. Na faɗa miki ai. Ai ko Mujahid ya cika ma alƙawari domin ka da kanshi ya je nema min aiki. Sai dai uzuri guda ɗaya da ya bayar akan cewa sai na haihu kafin na fara aiki. Kina so ki ce min kina da ciki kenan? Ciki gare ni. Ni kaina ban tabbatar da hakan ba sai da daddare da muka je asibiti. Ai da ma Mujahid bai niyan ki aikin nan ba. Daga renon ciki sai kuma ki reni yaro idan ya girma kafin ki wani renon ciki. Me kike nufi Nabila? Saboda Mujahid mai yaudare ne. Ya yaudare ki akan ciwon zaki aiki. Alhalin kuma ba aikin zai saki ba. Abin da yasa ya faɗa miki yanzu ma saboda ya fahimci kina da ciki. Ai kuwa rashin bani dama na muri karatuna ba karamin fitina zai janyo matsakanina da mijina ba. Ke dai ki ba abin asali karki biyu babu. Ina godiya ga Ubangijin da ya halicci wannan sura taka. Me yasa kike shago bani ne yar lelena? Ko su kike kira kafa samun kai? Yanzu idan ban yabe ka ba wa kake so na yaba? Na dade ina roƙon Ubangiji da ya bani saurayi kamar ka. Sai yanzu gashi ya bani. Kaga kuwa dole na yabe ka kuma dole ne godiya ga Ubangiji na. Allah na gode maka. Nabila me kike so ne miki? Wallahi duk abin da kike so ne miki matukar bai saba wa addini ba zan miki. Ke ni fa idan ca kika fasa
kirji na ɗauki zuciyata in baki zan baki. Kabir, kana tunanin cewa zuciyanka ba a hannuna yake ba? Ai kai ne ni kuma ni ce kai. Allah ko? To Allah na roƙe ka yadda na yi dace da wannan kyakkyawar sura. Allah ya sa duk shauran maza su ma su yi dace da wannan kyakkyawar sura. Yanzu abin da nake so da ke shine me yake son sai miki? Mu je ka sa goron mu zauna. Me zan sai miki? Mu je tukunna. Allah ko? Ki mu je. Hasashe na ya tabbata gama a tare cikin soyayya, in bake sai na jikita ya kita ko zo ni tarayya. Hasashe na ya tabbata gama a tare cikin soyayya, in bake sai na jikita ya kita ko zo ni tarayya. Tafiya komai sannu ake farawa, dokin hakuri da wanda ya hau shi yana dacewa. A tsakani inda an zauna akan sabawa, in an sasanta daidai ne shi ne morewa. Kai na baki na zan baki, kallon da idanunki sakan shauki. Kai zan ba zobe ka saka shi a hannunka, ka da so marabi ka saka na a kirjinka. Kai na kira wani ne ka ba da takobinka, in ka bar za da ciki amma sai na doka. Biyayya zan nuna kullum in gaishe ka, na bar su mahaifana na yarje zan mika. Hasashe na ya tabbata gama a tare cikin soyayya, ba kai sai na jikita ya ka tamo zo mi tare. ta daban ce ke ta daban a ciki ke na ware. Ku raba mu kun yi kaɗan in kun ka matsa sai kun zare. Mutuwa ne zan yi idan babu ke sai na haure. Lafiya ta ke ce inda ya baki bare ba ni, na tsaya na ce ba da gudu sai an bani. Abadi ya huce shi ke ba da rabo ga wani. Hasashe na ya tabbata gama a tare cikin soyayya, ba kai sai na jikita ya ka tamo zo mi tarayya. Hasashe na ya tabbata gama a tare cikin soyayya, in bake sai na jikita ya kita ko zo mi tarayya. Takatun asali ba mai kwaci ba, je ka kaso farani shi na roƙawa. Za na saka kwalli in zo in nuna ba, kai ka saka ni kiba jiki na bara ba. Hankali na ya kwanta, damuwa tuni na manta da zuwanka cikin raina. Idan ga ki ba wata mace da zan kalla, iya babbar makaranta bakin talla. Tafiya ta mai nisa a gidan ki zan billa, ki kore min komai zai sa na yau kwalla. Hasashe na tunani na ta nuna manoni ga kinan gani. Hasashe na ya tabbata gama a tare cikin soyayya, ba kai sai na jikita ya ka tamo zo mi tarayya. Mama Amira. Na'am? Me yasa ka sa mata Amira? Na sa mata sunan mahaifiyata. Kin ga cancanci daga kiranta Amira kenan. Dan ba za daga kiran sunan kai tsaye ko? Abi yayi kyau. Amma yaushe zan fara aiki na? Ba za ki fara aiki ba tukuna sai kin yaye Amira.
Mujahid kaman baka so na yin aikin nan. Kin ga wasa nake miki nan ba dadewa ba za ki fara. Kin ji? Haka sa hankali na ya kwanta. Bari in kwantar da ita. So. 2 times 2 is equal to 4. Read it for me again. 2 times 2 is equal to... speak loud now. 2 times 2 is equal to... So, thank you very much. Okay, everybody try for yourself. Amira, after closing, you should meet me in the office. Bye-bye, children. Kaga abin da nake faɗa muku ko? Menene wannan yarinya karama me ta sani to? Wannan yarinya? Kwarai kuwa. Surutun ta ya faɗa kuma shekara 10 da kake ganin ta nan. Na san ta daga farko har ƙarshe. Ka je mun tashi hankali. Wannan din? Ita mana. To fa. A gaskiya ki je ki sani. Bar na je ka ajin mota ina zuwa. Ni dai bukata ta shi ne cikin gidan mutum harraka shi da iyalansa. Don ki kai mu. Kai alƙawarin idan ne maka haka za ka aure ni? Wannan ai shi ko bai sauki. Dama na zo gidan naka na ga irin yadda matarka take ciki. Aikin ya mata yawa. Ga zuwa makaranta, ga aikin gida. Abubuwan sun yawa, ya kamata a samu mata wanda za ta dan taimaka mata. Shine sai ne tunani na ce to ina da yarinya yar aminiyata wadda ta rasu a Kaduna take. Zan je in dauko mata ita ta zo ta zauna ta dan taimaka muku. Ai da abin zai yi sauki ko? Kuma ba damuwa ma. Saboda ni kana na tunanin haka to amma kin san matsalar yanzu halin da ake ciki mutane ya yi karanci. Abin da sake nake gaban ce kuma ba. A ita wannan babu damuwa. Yarinya ce na tsatsiya mai hankali. Babu wani abu insha Allah. Ba damuwa dai da kika ce haka sai. Yawwa. To shikenan ne so sai in je in dauko ta a kawo ta din. Yafi. To amma Allah shi albarka. Allah maka albarka. Allah sa a gama lafiya. Zo mu je. Amira. Kina so ne kuka? To kake faɗa mu kowa abin da kika gani, kin ji ko? Kin ji ko? Yanzu mu je mu shiga ciki ki wanka ki sallah ki ci abinci ko? Yawwa. Good girl. Zo mu je. Kabir ba za ka fita aiki ba ne yau? Wannan babu da shi ne. Na gama abinci. Ka zo mu je mu ci. Wannan babu da ne.
ko ba za ka ci yanzu ba sai an jima. Haba, me hakan? Kar ki dame ni wannan. Ko dole ne sai na ci? Dalla malama ka ce min daga nan da Allah. Yanzu Kabir da ka tashi a matsayinka na mai ilimi, dukan mace za kai? Ba ce min daga nan na ci. Haba da Allah. Wasu matan ma sai ka. Kina abu ki san me yake damun mutane ba ki mutane. To kin ci dai yadda muka yi da umma kenan. Sarakan za ta kawo yar aikin kowane lokaci za mu iya ganin su. Hakan ma yayi daidai. Amma yarinya mace ce ko babban mace ce? To gaskiya wannan kuma ba da masaniya saboda ni ban sani ba da ta dace mun kawo su tare. Na ta ce yar kawata ce, mai wa yarinya ce. Ina gudun samun matsala ne. Zan fi son babban mace bisa ga yarinyar mace. To, kuma dai menene? Ai ya kamata mu tsaya mu kawo, amma kuma wata matsala ma kike tunanin za su? Ba kuma shi kenan, Allah ya kawo su lafiya. Bari in je duba abin da na daura. Yau ina Amira? Tana daki tana wasa. To tun na da yanzu ai sai ki dauko ta ko? Jawabi. Me yake da miki ne naga kin kasa bacci tsakar daren nan kin fito? Ba komai. Ba na jin bacci ne. Na gabar na dawo nan saboda kana tashe ka. Ƙarya ki. Na gani abin da kika aikata ya hana ki sukuni. Kike ta wannan kai kawo da dare. Asirin ki ya tuno. Wace irin magana kake yi? Wace irin magana nake yi? To duk munafincin da kika kulla na gano ki. Asirin ki ya tudu. Kuma ba zan kyale ki ba sai na dau mataki akan ki. Me zan? Lafiya? Wannan mummunan mafarki ne. Ki tashi ki alwala dama asuba ta yi. Ni ma masallaci zan wuce yanzu. Kin ji? Yana ga yanzu Amira bata fito ba. Amira ta gama wasan ta shiga ciki. Wani ne bari na gama da kai kafin mu je mu shirya mu fita. Kai, amma dai gaskiya kun fi ni matsala. Ya kamata fa ce tuntuni kin shirya ta kun tafi. Amma kai ma ka sai ba zan iya barin ka fita haka baka ci komai ba. Hakan shi da nayi shine daidai. To shikenan, zan je. Da Allah ku sauri ku ci sauri ku dawo da wuri. A da lafiya. Allah ya sa. Yau ba zan samu damar zuwa makaranta ba. Akan wannan matsalar ne
amma zan ware komai za mu yi magana. Mami isa yau ba za mu je makaranta ba. Za mu je wani waje ne da ke kin gane? Idan abban ke da kada ki kuskure ki ce ba mu je makaranta ba yau. Ban fahimce ki ba Jawahid. Menene ba kya so Amina ta gaya Mujahid? Wallahi safarar mata ake a wannan. Wa ke safarar mata? Da ido na gani. Ka tabbatar da hakan? Wannan abun ai abin takeici ne. Ka tabbatar da hakan? Na tabbatar. Wai haka wannan yarinya wai ta lalace? Ba ga inda ta fari ba ta das. Talaka ni. Kana cikin shaye-shaye ne? Ni da naune ba ciyo ba. Haba Alasan. Ka saurara mana. To shi ba da izinin magana ne? Abu dogara kyale shi. Lalatattun mutane ɓata gari waɗanda za su ɓata mana al'umma su ɓata mu. Dan kai dade mu a Abuja in matsala ta taso kowane irin alheri ne akan ta in dai mu za ta taba mutuncin abubuwan da muke juyawa da abubuwan da muke samu. Kuma ni a matsayina na Alasan inda na fi kowa tsawo a cikin wannan wajen. Duk taron nan da ka gani to da ka sai a ce Alasan dogo tashi. Me ka hango? Alasan dogo ka bari da in kuka je Abuja kwaye abin da kuke yi. Mu nan gobe muke magana. Yawwa. Gwanar Kini Bibi, gwanar raha, gwanar iya kissa, bakar bunu bata bai baya. Inda na shiga batunan zan fita ba wallahi. Da wannan shigar zaki fita? Wato zaka tafi abinka kan hanya kana tafi kana caji. Inda da cika ciki na me rage. Bakar tama sai da damina kika kurɗe. Bakar inuwa, gwamma rana da ke. A ce na haifi ya mai irin wannan hali na matan lungu. Wannan shine aka ce sauran kiris. Koren madarumfa, mashahararar huntu. Ni ba daga gidan malamai na fito ba. Matan lungu. Ki da kunya in ba haka ba yanzu na sai da ki ji ana cewa za a kawo kuɗin ki. Duk abin da za mu yi harka da mai sirri. Alo yawa hajiya ga na kofar gida. A yayin da iskar bariki ke ta kada su, a yayin da suka kuna ba su tarar kauri, a yayin da ta ci nasara wajen dulmiyar da su. Lalle dan gata ne. Hawan daga mun shayin ake take cewa yaro gare. Yanzu barin jin ɗauko mayafi na? Ni ma na fice. A yayin da son kuɗi da abin duniya yake ruɗinsu, hatta su Alhassan Dogo mutan Abuja za su gane kuransu. Ni fa tun da Allah ya haɗa mu da ke arziki ne shi kansa mijin naki ya kusa daina wannan sana'a. Kuma abunku ai namu ne. Ka ji wani da ya bi majalisa sai a ce shi ne mai ba shugaban ƙasa wai shawara. Allah ya tuwa sabulla da Allah zai tuna min asiri maza ɓata na isa shige ta mu kwashe kuɗin jama'a ko mu kwashe 'ya'yansu. Kin ga ki gaya min gaskiya da ido na fa na ganki. Haba Abubakar yanzu abin har ya kai ga zargi? Kowa ya biya rawar wani to tasa za ta ɓace masa. Kowa ya mafarkin ya kashe mutum to ya yi mafarkin ya gudu. To ya Abuja wani rabu. Abuja ba da diyajiya. Kai gida duk abin da aka rubuta masa baya ba ya ce tattalin arziki ya yi kar. Matan lungu daga kamfanin Global Times Movies da suka taɓa kawo muku hamshakan fina-finan Hausa kamar su Sadauki, Zinaru da dai sauransu. Matan lungu. Wannan tsohon alakonkon din da ya daukan mun goron naira 30. To da kani? Nace a jirbi da murya kan yi shiga da sarfe. Gashin wance bayyana wance ko za a tsefe. Akan mata babu abin da ba zan faɗi ba. Kule ko karyar gida ta ci kura. Ku taso ku biyo ni zan miƙa gara. Indan dosa iye, indan dosa maza. Indan dosa mata. Indan dosa ina ruku da ni ne to ka bari idan kayi gidanka sai ka hana ni in zo in kunna sigari a gidanka To ban nema mun nan tanta ba. ita kenan
aikin kusa ki ganganci zagin umarci. Matan lungu. Yaushe kika koyi wannan ɗabi'ar da wannan mummunan halin? Me ake zama ƙaddararren mutum irin ka? Ashe abin da nake zargi gaskiya ne. Ka ce abin da ya same ni kai ma ya same ka. Labari da tsarawa Nasir Usman. Daukar nauyin shirin Abdul Baga Hoto. Kaga daidai tsawon sashen da shi yake cin abinci. Mai fata-fata da shi ma. So nake ka rubuta min takardar saki. Takardar saki hajiya? A ka ai haba. Na. Matan lungu. Shirin Munir Matati shiryawa Abdul Aziz Dansuma. Jagoran shirin Tahir Aitas ba da umarni Sanusi Oscar 442. Mutum ba zai ma adalci ba, kyala Allah ya ma adalci. Shin wa in ta kwashi yaran nan? Ina take yi da su? Wato idan ta ɗibi yaran nan an ce ta doguwa take. Doguwa? Yi. Sai in tare tudun wada. Ni kuma sai zaga ta samu naka. An ƙayyade dogo ta ƙayyade. Matan lungu na nan tafi. Ina za ka ci da daddare haka? Wajen baba zan yi. Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne? Ni da biki jaka daga baki na. Ni dai bana so ka ɓoye min komai. Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa ko? Idan ka ya rufe ne? Dan Allah ka kyale ni. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne? Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha wurinki da fama ba. Saboda ka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci da wurinki. Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni? Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun da zuwa waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabuwar shekara ta kankamu da sabon al'amari a fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai. Da Allah ka saurara ni. Asnanic Movie Talk ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman. Kuma ƙawarki ce. Na fi ku sanin haka. Matar Mamman. Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta. Haba mamma, wannan irin cin amana ne. Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman. An zo daidai gurin. Mamman ba mutum banza ba ne. Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman? Ba za ki san bacci mai daɗi wannan wani irin rayuwa ne. Ya za ki ɓata mijin kire ta yadda har zai fusata ya fita haka. San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki. Asiya. Ina so ki aure mijina Mamman. Asiya. Ki daina zargina akan kalamaina. Ki taimaka ki aure mijina. Hakika ma kin samu taɓin hankali. Dan Allah ki taimaka ki aure mijina. Allah ya tsare gatarina da sarin shuka. Ribar sasanci cikin auratayya. Ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa. Labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa. Dan Allah ki cece ni. Ki cece mijina. Me ya faru da ke da mijinki? Da haku ke neman ceto na. To shikenan, watsa min gidan. Dan Allah ayi haƙuri kada zumuncin mu ya lalace. Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallici na. Allah ya ba mu iko. Labari Nazifi Asnani. Tsara labari Nasiru S. Gwangwas. Matar Mamman. Shirya Usman Ma'azu. Ɗaukar Sani mai iyali. Ba da umarni na shirin Aminu Saira. Maryam barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji. Sai mu fara raba kwana. Kirkirarren labari wanda ya zo da kora da kafa. A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce wannan gunka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya. Soyayya ce. Matar Mamman. Wala ya hillu lahu bai halatta ga mumini an ya fa'ala fi'ila ya aikata wani aiki ba hatta ya allama hukumar lahu fihi har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Kai ba dan a yanzu da na ɗauka sallah kake. Sau nawa nake ma wani ka daina taɓa min kayana in baka aro ne fa yanzu zan dawo ma ban kayana da Allah. Ka sa na ɓata sallah na ma sai na sake fresh. Abincin ma za a bani ni sai an mun terere. Ina da akuyan gidan nan. Ina yake? Baiwar Allah. Ina yake? Gidan nan ko kaza ba ma kiwo balanta na dan akuya. Amiji nan shine dan akuya. Hajiya karki sabo mana. Tafin hannu. Wace ce wancan? Malama ta ce. Kamanya.
kamar yadda kika ji na faɗa. Kana da dalilin da za ka faɗa min? Kowane abu yana da dalilin samuwarsa. Dakata. Subhanallah. Saboda auren ka nake so ne. Shi yasa na ce miki ba mu dace da juna ba. Amma na san ba cikin hayyacin ka kake ba. Saboda an ce min kana shaye-shaye. Gaskiya ne ina yi a da. Me haka? Me kace? Na ɗauka cewa kawai sha'awa kike bani, amma daga baya sai na gano cewa so ne. Ba na son ka. Na ce ina son ki Fauziya. Ba na son ka. Ba gaskiya bane Fauziya. Ba na son ka. Dan Allah kar ki watsa min kasa. Ba na son ka. Dan Allah ki haƙuri malama Fauziya. Na riga na saba da kalubalen rayuwa. To na gode. Na bar ki lafiya. Fauziya, sau biyu kenan kina share min hawaye. Shekaran jiya kin share mu, jiya kin share mu, ki bar ni in share na yau da kaina. Me yasa ba za ki kararsa ba? Ke wace irin iya ce kike so ki raba auren iyayenki? Subhanallah. When the fate of an innocent girl is left in the hands of a rascal, when darkness and nightmare falls with an endless pain, when love has become the thin line between pain and gain, the quality of your decision is what can save the life and integrity of a friend. Tafin hannu. Zan kashe ka a wurin nan na gaya maka. Kai an yi tsiya jiya. An yi tsiya. Iskanci lokaci. An hanyar masallacin juma'a. Saboda aka hada bai kai. Tafin hannu from the stable of Kofaina Films Production, Abuja. Ba manta yadda ake sara da suka ba ko kuma in daki mutum ta yadda na gada. Fauziya Zubairu, kin ji laifin da ake zargin ki da shi na daba ma mahaifinki wuka a wuya wanda ya sanadiyyar mutuwarsa. Kin amince ko kina da abin da zaki gaya ma kotu? Ina da gyara ya mai girma mai shari'a.